Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu mai albarka. Kamar yadda muke faɗi har kullum, idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. Idan waɗanda suke bibiyanmu ba su manta ba, a darasin da ya gabata mun yi revision ne na kalmomi na A, B, C, D har ya zuwa Z wanda muka kammala. Kamar yadda nake faɗi har kullum, ga waɗanda suke da tambayoyi su ije mana a comment section, za mu bi kuma insha Allahu za mu amsa musu. A ci gaba da karatunmu na yau, za mu fara ne da mene? Da numbers, wato nambobi. Ga wanda duk ya sani cewa kamar yadda aka ce ƙashin bayan kowace kalma, kowace magana da baƙaƙe ne, haka kuma ba a yin komai sai an haɗa da shi ma nambobi, domin mene? Da shi ake ƙirga, da shi maganan kuɗi ya shigo da komai da komai, da shi ake ƙirga ranaku da dai da sauransu. To wannan ya sa shi ma namba yana da matuƙar muhimmanci da za mu fara gudanar da shi a cikin wannan darasi namu mai albarka. Yanzu za mu fara ne daga 1 zuwa 5, saboda ba ma so mu cika wasu abubuwa ne da muke so a yi su daki-daki, sannan kuma ya kasance jama'a su ɗauki karatun a hankali ta yadda zai shiga ya tafi asalin long memory ba short memory ba insha Allahu. Da yardan Allah muna roƙon Allah ya sanya wannan karatu ya albarkace mu gabaki ɗaya, mu kasance mun yi taimako da shi ta fuskoki da dama, domin kamar yadda muka faɗi waɗannan mutane suna da buƙatar mu a ta kowane fuska. Za mu fara kamar haka. Wannan ita ake ce ma 1. Jama'a su lura da shi, wannan ita ce mene? 1. 2. Wannan ita ce mene? 2. Mu lura da kyau. 2. Then what? 3. Kada kai haka a matsayin 3, ta koma W kenan. 3. 1, 2, 3. 3. That is 3. 4. Then 5. Amma ya haƙuri fa ba zagi nake yi ba. That is 5. Then what? 6. 7. Then 8. 9. Then what? 10. They will do it like this. 10. Za ka ɗan wani kaɗa shi ne haka. That is 10. Okay, 1. Look at me very well. Ka kalle ni da kyau. 1. Na ce mene then? 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Then what? 10. To, insha Allahu ina jin nan muka zo ƙarshen darasinmu na yau in Allah ya yarda. Kamar yadda dai nake faɗi, ina ƙara faɗi ga wanda yake da wata tambaya
yana iya ije mana tambayan shi a comment section, za mu amsa mishi da yardan Allah. Na gode da kallona da kuma sauraro na. Thank you for watching me. Wassalamu alaikum.